mutumina Nauyi akan abin da ke faruwa a Kano ne ko na sani. Wayannan 'yan shafa muleran ba su da aikin yi ne, duk mun san matsalar su, ka rabu da su. Ko kana maganar wannan 'yar soki burutsun ne, ko wannan 'yar wahalar. To ai baka sani ba, duk wani ɗan gwazai, baka ji ba ya ce ɗan gwazai ladan wuta ba, wani ɗan karere, duk wani wanda ya ce wutar kara ta kwana, to wallahi ba ita ta kwana ba, shi ya kwana ko ka ce sun kwana. Amma maganar oga sai Allah, oga rara ba, wallahi sai Allah. Kuma kowa maza da mata, manya da yara, soyan oga rara. Ina faɗa muku jama'a, maza da mata, manya da yara, da masoyanmu, ni autar rara, Dauda kahutu rara, ni Umar MC. To ina ji. Wai idan ka ci ɗan gani kashe ni, ai ka rage min matsayi. Ɗan mutuwa ne ni a karar. Ni mutuwa ne. Saboda kuma karka ce wani abu wai aka bani na mutuwa, a'a. Ita a rayuwa kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da dalilinsa. Mai neman wani abu ne ni a wajen Allah. So abin da kowa ya sani ne, in dai mutum mai hankali da tunani da ilimi ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ba kowa. So Allah subhanahu wa ta'ala, in dai mutum mai hankali da tunani ne, ya sani Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba kowa. Amma kowa akwai dalilin ra'ayinsa. Akwai wanda zai so mutum ko miliyan 1000 za a bayar akan ya sanja ra'ayinsa ko abu. Shi ba wannan bane. Mu ba 'yan shafi mureda bane. Saboda mu mun san su. Irin masu fitowa a TikTok da sauransu, irin su o'o da su wance, ba yana kama suna ba. Duk wanne zaki a kasuwa san da wanne. To, abin da ke zuciyata daban, abin da ke zuciyarka daban, ɗan adam kuma ba a iya masa. Amma so ni duk ba wannan bane. Abin da nake so ka fahimta shine, in ma na yi don Allah ne, in ma na yi don abu, to in ka biya ta mutane, in ka ce ka biya ta mutane, sallama ba za ka yi. Abin da nake so da mutane su gane, idan wani yana yin waƙa, musamman mawaƙi, yana waƙa don ya zagi wani ko ya yi wani ko kai a ganin ka yana wani habaici. Idan ka isa, waƙa za ka yi, kai ma ka yi wa mawaƙin habaici. Duk wanne ya isa. Idan ka isa kana ganin karanka ya kai tsaiko. In wai mutum ya yi waƙa ya zagi ubangidanka ko ya abu, ko da shi yake ko ba da shi yake ba ruwanka. So abin da za ka yi, ka burge duniya, ka burge, ka fita kai ma ba wai kai ta waƙa ko kai waƙa ko kai wani abu wanda zai nuna da shi kake kai ɗaya, ba ka saka iyaye ko kuma ka banza da wofi ba. To ni abin da zan faɗa dai mafi akasari mafi a'ala yanzu shine, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Haka nake gani, kuma kai ma ka sani. Amma abin da nake so su gane shine, in dai da rai da lafiya, ana nan, komai nisan jifa, ƙasa za ta faɗo. Su kansun za su iya dawowa su yi mana mubaya'a. Kuma mu kanmu za ka iya cewa misali za mu dawo wataran musu mubaya'a. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in za ka so mutum ka so shi don Allah, in za ka ƙi mutum ka ƙi don Allah. Ni san da nake wa rara don Allah nake son sa, saboda baiwar da Allah ya basa, da kuma yana yin wasu abubuwa da yake burge ni. Ka fahimta? Ni masoyinsa ne, kuma ina so duniya ta san ni masoyin rara ne. Kamar yacce nake faɗa daga zuciyata, Allah ma ya sani ni masoyinsa ne. Shi ma raran ya san akwai iri na wanda suka fi ni ma a soyayyarsa. So amma abin da nake so da shi rara, abin duk da yake yi na daidai, da tunaninsa da iliminsa ya san daidai yake, kawai ya ci gaba da yi. Abin da ya san kuma ba daidai yake ba, daman ba wanda baya
yin kuskure Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Amma duk abin da yake yi wallahi oga kar ka daina, ka ci gaba kawai in dai har ka san akan da dai kake kawai ka ci. To, yanzu ka ce misali waƙar da ya yi ba ta dace ba, yana zagin manya, misali abin da ka ce, ka ce Allah subhanahu wa ta'ala. Ko? To ka yi magana ne. Amma abin da nake so ka gane a nan shi ne, kamar yadda na faɗa maka ba a dakata mutane. Kowa abin da yake ganin zai fishe shi yake yi to ka kau da wannan maganar. Ma misali, kana maganar yana zagin manya. Ko waƙar da yake yi ba ta abu ba. Tsakani ga Allah duk wanda zai faɗi gaskiya ko kai ɗan wace jam'iyya ce. In dai rana ya yi waƙa guda 5, sai ka ji waƙa guda 2 a ciki wanda ta burge ka. Na farko kenan. Sannan in yi waƙa ko da ya zagi wani, a cikin waƙar inda za ka bibiya in kai mai ilimi ne na waƙa sai ya ƙara maka basira a ciki. Idan kuma kai ba mawaƙi bane ko kai marubuci ne sai ka samu ƙarin wata basira a ciki. To alhamdulillah ko ƴan waye suke ɗauka amma ni a ganina da kuma abin da duniya ta sani. In dai akan ɓangaren waƙa ne, in dai waƙa ce ake so. Naziru ma ba ka sa a matsayin mawaƙi ba. Naziru ma wani mawaƙi ne shi. Ai bai isa ya ja da oga ba. Ka dai su mana maganar mawaƙa. Ko mu ƴan dagaji in za a bar mu da Naziru, in oga da zai ja baya ya ce bar mu da Naziru ya je ya gama duk wani sinkin ɗinsa. Waƙa duk wani sarauta ba wani faɗa. Ya faɗa ne a faɗa, ya yi waƙar a gani. Buje kai waƙa minti 5 kai ta maimaita abu dai kana ihu ya yi wani haka. Malam in za ka mana magana mawaƙa ka mana magana mawaƙa ba wai magana Naziru ba. Naziru mawaƙi ne.